Amma la ina kwana. Ya aiki. Yabba, lafiya lau. Yawwa. Ya gida? Lafiya. Ya hanya? Maraba. Yawwa, malam ka gani? Ya ki a gaba na kuru-kuru. To malam ni da ka gani. Ye. Shahararriyar ɓarauniya. Ye. Alhamdulillah. Kuma ina neman maganin sa'a. Na farko ina so ka bani wani sihiri ko wani laya. Wanda duk inda na je na yi sata, kawai da na danna layin zan ɓata. Kun zo a daidai. Kuma yau tun mako a ranar sa'a ke mai sa'a ce. In Allah da duk abin da yake nema in dai ki kwa mutane ba a ganki ba, in dai ki damƙa ne ba a ganki ba, in dai ki ɗiba asiri ya rufu, to magana ta ƙare. Dai mu ma a rufa mana asiri Allah ya rufa mana. Shi yabba. Sai kuma na biyu, ka bani maganin farin jini malam. Yadda duk inda na wuce samari su dinga kallo na gidan ya zama kamar kasuwa. Ta ake wannan abu ne mai sauƙi. Kina ji? Babu komai. Yanzu ina zuwa. Dan ba ni lokacin kaɗan. Sai ke ga ɗan tattauna da matasan tunan nan kin ya kamata a yi miki. Malamin ta kuma babban malami. Abin da ya sa ka yi sani kuɗin ya. Yabba. Yawwa malam. Madalla. Masha Allah. Wai, sun da kudur tsohuwa da kaciya kuna mata harbe tsarar. Wai, kina ji? Babu kuma aikin ki tabbatattu da akwai wani abu ne dan tura ko mun yi magana da ita aikin ki babu komai. Aikin ki mai ra'a ne kuma na karɓa karki da mu. In dai maganar ki ɗauka ba ganki ba ne. In dai maganar ki damza ki kwamusa. Ni na fi son ba da na ɗauka kawai in bata. A neme ni a rasa. Ba dai so kike ba ki kwamusa magana ta mutu. Ki ɓace ɓan. Aikin naki ina zuwa. Ina jin farin jini ma da kika gani ne ai wannan abu ne mai sauki. In dai a wannan lokacin ne ina zuwa. A'a kai, a'a. Aikin banza kai. Wai wannan matayin aljanna a ba aka turo kuma ya ɗauke. Shi matsala ta da higa da ɗauke ne ma bai banni ba. Yawwa, kina ji? Bari in ɗaya ba miki. Ɗanka hannunki. Yawwa, kina ji? Damke? To abin da zaki wannan ki damke. Idan duba ta duba dare yayi dare sai ki tashi ki ɗaga fulan ki karya. Sai ki barbaɗa shi. Idan kika barbaɗa shi, sai ki ce sundunkum. Sundunkum. Yawwa ina nufin ki karanta kafa 7. Har so 7. Yawwa kafa 7. In kika ce so 7 ya aiki bai ba. Ki ce kafa 7. Oke kafa 7. Ya kika ce so 7 ya bake mu da muka ɗebo a cikin rudugul bayani. Ki wulakanta littafi ayi. Kina ji? Yawwa in kika karanta cikin dufa za ki ga wani sundukum ya zo. Sai ya gaya miki to ga laya. A ɗauka kaɗan, a ɗauka da yawa. Kin gane Hausa a ɗauka kaɗan, a ɗauka da yawa? Yawwa in muka yi magana sai a tambaye mu. In aka ga mai ƙaramin ƙarfi a ɗiba kaɗan, aka ga mai babban ƙarfi sai a yamutsa da yawa. Yawwa ai arziki ya nan Muhammadu muke ci. Shi ne raba asirinmu. To shi kuma maganan farin jinin ba. Wannan karki damu. Ai ni ne farin jini. Ai tun da kika haɗu da ni taurarin ki sun buɗe. Yan mata ai karki damu. To yanzu malam ne abin sadaka. Ya na. Ai magana abin sadaka babu. Ai yau ranar sa'a ce. Ai ranar tabbatarwa ce yau. Ai ba maganar ko sisi tsakanina da ke kin je kin tabbatar heda ta tabbata an yi ƴan ƙure. Malam. Ina jin ki. Akwai wata uwar gida na. Billali ya ce ta kasance tana sayarwa tana siya tana dai abubuwanta. Zan kawo mata ita. Kina nufin dai sabga dai ta rigima dai. Ai ki zo da ita. Mu ai ko amma da wata ki kawo. Ai ko ba abu da take.
Babu komai. To zan kawo. Ai duk zuwan ku ya mana amfani ita ma da amfaninta. Sai shi kenan. Ai karki damu. To mun gode ce. Babu komai. Sai na zo malam. Farin jini ai tabbatacce ne. Wai. Alƙur'an. Kaga yarinya jawur ne kaina ba. Lala zai da ta ɗebe ni. Ita ba Balarabiya ba, ita ba shuwa Arab ba, ita ba ‘yan Indiya ba. Ita kai, to a halittar duniya ma wannan ta yarinya dai ba za ka kawo zancenta ba. Alƙur'ani amma zai mata ɗebe ni. Kaga ka jawur, he ka ce a wanke hannu a taɓa. Sai zuciyata ta ɗebo in kai dakuni he in fasa. Sai zuciyata ta kai in yamu za ga mutunci zai zube. Yawwa, ka ga da lalaba matashin yaron nan. Saboda yana da kirki, yana ƙoƙari. Yawwa, yana bani haɗin kai. Yawwa. Alo? Yawwa. Da akara maka lawun ne, ni ne. Yawwa, kana ji? Nan gindin garu da na ce ka tsaya nan gindin mangwaro? Yawwa, akwai wata yarinya lafiyayya. Ta taho, magana ce ta soyayya ta zo min da ita. Yawwa, to ya gabanta. Kana yanda ka saba ka durƙuza har ƙasa. Na ce har kafar ki saurayi zai kama. Ka san da yanda nake lissafowa, to ka durƙuza. Duk iya abin da na gaya ma ka daure kai. Na mata bayani akan za ta game da saurayi har ƙasa zai durƙuza har gida zai bi ta. Kuma ka ɗau kuɗi ka bata. A'a, wannan da na baka karka damu, za a sallame ka kai ma. Yawwa, Allah biya bukata. Yawwa, haka wannan ma ya buhe. Fara in zo in kwahe shi, in shigar da shi ciki. To na ma bai yanzu kwa.